kuda kai wata ta maka da dalla kuda na maka da irenin mayo kuda Allah ba ku kai yaro kai ai kwana re ya zama dole dalla kuda na kuwe ku dinga wadar da lemon da an yi na an yo dubba iri dai ba da Qur'an din ne bluda ne kuke wai menene ne a cikin nan ne eh wannan menene magani wannan ala can ciki ne su ne abin da za a samu wannan din ne eh ni ba makarkatar boko ne an yi haka wannan kudin za su yana ba kuwa kai Allah mu gaiwa kudin haka ba kai da yawan zuwa zo da zina da yawa ni wannan na ba ya me kyau a Qur'an Allah ya sa ba su rike ba masu aikin na ba su to watakila ya su dan taimaka abun ya dan abun nan amma an kaje mu wayancan kayayyakin ka hada a cikin wannan dan zai wata ajiyan waye ba a ba da abin da ba kai a Qur'an ba na ba ne ni da ruwa na da ya ne ba ma kai Ai da yaro to ni na ruwa da kamata mu kawai alquran kamata bi ni din da ne ga abin da aka buru zuwa ciki haka kai zuwa ke san ba ba je mi ka mutumin bai ba ni dan ka da mu da wannan takardun da ruwa da eh dawo ta yadi wani ne wanda zai raina mun waye mai da ne kwa gita madri ya kuwa a daro wai ya karbo wata abu wai na ya ban ni da man na san wai na tunda ai kan ina nan ai can ka kai ka sayo wani abu ya alhaji ne ai ya kira wani da ikira ne na je na tuguna ina tugunawa sai in rubuta ina ta rubuta sai in hada min da wasu abu wai ana ce minka kudi da ai hada min kudin da dan yawan su jajaye ko yan dan masu zuma raddin da masu wani abin da 500 ke yawa 500 baba suna da yawa jinna na zo na ina dan irga sai wani izo wai zai mun wai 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 kawai in karbi kudin ina ruwa na tunda kudin da abin sai wani ina nan kai zo mana kai sakar ina ne sha wannan ba mata matiri da Allah ya hu wani waje wallahi wani waje ya mayar da kai yanzu kai ka yanzu in ka je ka nuna wannan to dan waye ne baka kaya ba kudi wallahi ai wannan da can banza ne sunayen abubuwa aka rubuta kudin kuma shine abin da in ka bayar za a baka dan ka je ka mika wannan waye ne ka baya baka wallahi ne alquran ka ne ya mutara